Da Maryam da Amina suka shigo ɗakina da sallama suka same ni kwance daga ni sai gajeren wando akan katifata. Suka zo suka zauna a gefena. Maryam ce ta ɗora hannayenta akan cinyana. Tana ƙoƙarin kama burana, na san abin da take so kenan. Saboda ita dama ba ta da ɗabi'a duk sanda muke tare daga ni sai ita banda ta kama ma azzakari. To ita Amina ba mu irin saba sosai ɗin nan da ita ba, amma dai ta san cewa ina cin Maryam. Da suka zo tare sai ita Maryam take ƙoƙarin kama burana, sai na ce to ai hannunki zaki sa cikin wandon ya fi rufin asiri da ki kamo min ita, saboda ƙawarki kar ta gani. Sai suka ƙyalƙyale da dariya suka tafa, sai ta ce ai wannan da kake gani ta fi ƙarfin kaina. Na ce Allah ko? Ta ce me? Na ce to shi kenan. Muna zaune haka dai ta ƙara miƙo hannunta, na ɗaga mata ƙafan wandona ta wurin ƙafan, ta zara hannunta ta kamo burana. Tana wasa da burana muna hira, tana murza min kan azzakari muna hira. Sai ta ƙara matsowa, sai Amina ta ce ni ma ki taɓa ki bani in taɓa in ji abin da ake ji. Sai na ce a to ai ba sai wannan abin nan. Ita da ta daɗe tana taɓa, na cire hannun Maryam, sai na jawo ta jikina na rungume da ta. Na ce ke ma zo ki taɓa da kyau, ai duk wanda ya taɓa min azzakari ba shi ta taɓa. Ta ƙyalƙyale da dariya, ta ɗora hannunta akan burana a hankali, ta fara shafa min burana. Tana shafawa a hankali a hankali, ta riƙe ta sosai, ta ji yadda ta miƙe ta yi ƙarfi ga ta kuma gabjejiya. Ta ce ka wannan buran naka fa za ta yi daɗin cin gindi. Na ce ai ke kamata ya ma a ce yau na ci ki saboda ban taɓa ci ba. Sai ta ce to in ka ci ni me za ka bani? Na ce mata ai alkhairan da ake samu idan na ci mace suna da yawa. Ga Maryam nan ki tambaye ta. Na miƙa hannu na shafa kirjin Maryam. Ta yi dariya ta ce akwai kuɗi wallahi, sai dai ba zai baki ko sisi ba sai a ciki. Sai Amina ta ce to menene a ciki, muka bayar kyauta ma balle za a ba mu kuɗi. Sai na ƙara rungumota. A lokacin ne na ƙoƙarin sa hannuna cikin riganta, ta wayar riganta na zara hannuna na kamo nonanta, wanda dama ba su riga sun gama girma ba kasancewar ita gwaila ce. Na fara matsa mata nono, ina matsa su a hankali. Sai ta ce ko in buɗe maka ka sha ne? Na ce buɗe min. Ta ja zan riganta ya ƙasa, ta wurin kafaɗanta ta sauke rigan, ta fitar min da nonuwanta duka guda biyu. Na kansu na riƙe kowanne a hannuna. Ita kuma ta ci gaba da wasa da burana, tana wasa da ita. Ina murza mata nono sai ta tashi tsaye. Na ɗauka ma tafiya za ta yi ko fushi sai ta yi, kawai sai na ga ta cire wandonta. Dama buje ta sa ta cire wandonta ta ajiye a gefe. Sai ta ce Maryam ki ba mu wuri mana dan Allah. Sai Maryam ta ce to me a ciki? Sai ta ce ni zan je in dawo. Na ce ba matsala, je ki dawo. Hatta zo za ta kai bakin kofa za ta fita sai ta dawo. Na ce a kai ne? Zai ce bari in taɓa azzakarin ƙarshe. Ta kama burana ta jijjiga ta sa hannunta cikin wandona, ta kama gwailona ta jijjiga. Burana kuma ƙara ƙarfi kawai take, saboda a yanzu babu abin da yake gabana irin in gana narka ma Amina bura. Ni ma na riƙe nonanta na jijjiga. Sai na raɗa mata a kunne ke ma ki je ki dawo da yamma za ki samu naki buran. Ta yi dariya ta ce to Amina in kun gama ki same ni a gidanmu don ina da abin da zan yi. Ta ce ko dai za ki je ɗakin saurayinki ne? Ta ce ba ruwanki da inda zan je, da na ce mu haɗa a gidanmu in kun gama, don na san yau za ki sha bura. Ta ƙyalƙyale da dariya ta fita. Sai Amina ta ce to rufe ƙofa mana kar wani ya shigo. Na ce to. Na je na rufe ƙofa na dawo. Na kama ta na rungume ta. Ina ƙoƙarin in sa nonanta a cikin bakina. Ita kuma sai ta ce min tsaya kawai. Sai ta kwanta ta ware ƙafafunta. Na ga cewa ba komai ne a ranta ba banda cinta ta take so in yi. Na ce to ai normal ne. Ta kwanta ko ta ware ƙafafunta, ba ta ma hau kan katifa ba, a kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta kwanta. Na cire wandona ne na yi tsirara, yayin da ita kuma nonanta a waje saboda riganta da ta sauke kuma ta tattara bujanta. Na jawo ta, na fara ƙoƙarin shigar da burana cikin durinta, amma kasancewar durin na da ɗan ƙarami ne matsatse. Sai hakan bai samu ba. Sai ta ce min ka sa miyau mana. Na ce to ina zuwa na sa miyau.
na shafa ma burana miyau. Na fara dannawa sai da kan ya fara shiga. Can na tura ta ce wash. Na ce min ta ce kana turawa sosai akwai zafi. Sai na ce ko in sa basilin, ta ce a'a kar ka sa basilin, in ka sa basilin zafi zai mun. Na ce basilin yana sa ai zafi ne, ni na saba cin mata da basilin ba. Ta ce a'a ni dai kar ka sa basilin da Allah ka ƙara sa miyau ɗin. Na ce to. Na ƙara ɗibo yawuna na shafa sosai a jikin burana. Na fara danna mata a cikin bura. Na danna mata burana, ina dannawa a hankali kan ya shiga. Ya shiga ta ce wai ɗan tsaya in huta. Na tsaya a haka ni kuma ina ta jijjiga burana a cikin durin nata, ina jijjiga a hankali. Saboda ni kaina na matsu in ga na ci wannan ɗanyen gindi na Amina. Mun daɗe a haka ne da ita. Sai ta ce to ci gaba. A hankali nake turawa, ina turawa har rabin burana ya shige. Ta ce ka ci a haka ba sai ka sa duka ba, durin fa bai da zurfi. Na ce to ba matsala. Ta kwanta. Na fara soka mata. Na soka ɗaya biyu. Ta ce wayyo. Na ce menene? Ta ce ba komai. Na ci gaba da soka mata bura a hankali. Na soka ta ce wai baka kawo ba ne? Na ce mata ban kawo ba, na dai kusa. Ta ce ni duk sanda za a ci ne ba a daɗewa ake kawowa, ka kuma gashi har yanzu baka kawo ba. Na ce minti 2 kenan fa da fara cin gindin nan naki kuma har kin fara ƙorafi. Ta ce wallahi na gaji ne, buran naka ne gaba ɗaya ya cike min ko'ina. Na ce ki ƙara haƙuri yanzu. Ta ce to. Haka na ci gaba da soka, ina soka mata na wayyo, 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 wayyo zan kawo, zan kawo, wayyo zan kawo, wayyo zan kawo. Can da ta kawo sai ta ce tsaya in huta, tsaya in huta. Na tsaya burana na cikin durin nata. Da na bari ta huta sannan na ci gaba. A wannan karan da ƙarfi nake sokawa saboda idan na soka mata a hankali zan ƙara daɗewa ban kawo ba. Tana wayyo, wayyo, wayyo kana yi da ƙarfi. Wayyo, wayyo don Allah, don Allah. Wayyo, wayyo tsaya, wayyo tsaya. Haka wayyo, wayyo, wayyo. Amma ina ban tsagaita ba. Ban tsaya ba, haka na dinga zumbuɗa mata bura. Can kuwa ni ma na kawo. Na kawowa ta ture ni a gefe. Ta saurayi ta tashi ta rufe gindinta. Ta riƙe kanta. Na ce ya akai ne? Ta ce so kake ka halaka ni, wannan irin ci haka. Halan ko baka taɓa cin gindi ba ka zo kana min wannan ci, so ka min fa kake wallahi sai ya haƙura zurfin durin. Na ce ki haƙuri ne, ina dai kwance a gefe sai da na huta. Amma burana bata kwanta ba saboda ci 2 ko 3 nake yi in wadata. Na ce to za a ƙara miki ruwa ɗaya ko in ƙara ci ɗaya? Ta ce wallahi ba zan iya ba. Dama ƙaddara ne da tsautsayi ya sa. Na ji Amina, na ji Maryam ta ce buranka na da ƙarfi tana da daɗi. Ta ce wallahi duk sanda ka ci ta sai ta daɗe ba ta ji marmari ba. Kana ci ɗaya kake mata sai ta daina jin marmarin bura, sai ta yi kwana 2. Shine na ce zan gwada. Ashe ni na kawo kaina inda za a halaka ni ne. Na ce mata haba, haba Amina ki daina irin wannan maganan, ke ma za ki saba fa. Ai saboda ƙananan yara ne suke cin ki shi yasa da ake samu wannan. Ta ce wallahi ba zan iya ba, ni dai kaga wannan. Na ce wannan cin da kai mun ma ai sai an yi sati ni ban ƙara jin marmari ba. Na ce da gaske? Ta ce to na ciwo fa, wallahi na ciwo. Gaba ɗaya duk ka sa da tsokan duri na ta tattare ta yi ƙarfi. Ta sa hannu ta shafa wurin, ta leƙa durin nata ta gani. Ta ce kai wai wallahi wannan buran naka masifa ce. Na yi dariya. Na ce mata a'a ba haka ba ne. Na ce to kuma ke ba da haka ake sabawa ba. Ta ce ni dai bari ka gani ina wandona. Ta waiga ta ɗauko wandonta inda ta jefar ta sa wandonta. Sannan ta gyara riganta, dama kuma bata sa rigar nono ba. Ta ɗauko hijabinta za ta sa, tana ƙoƙarin fita. Na ce ki bari ki huta mana. Ta ce in tsaya ka ƙara ci na? Wai kake so kai mun Allah ka ƙara ci na? Na ce haba ta ya za in ci ki? Ta ce kai dai ka sa kayanka saboda zan buɗe ƙofa kar wani ya shigo. Na ce to ba matsala. Na je na ɗauki wandona na sa. Dama kuma akwai jallabiya ta ara ta yi ita ma na ɗauko ta na sa. Na ce ki zo bacin ki zan ƙara yi ba. Ta ce wallahi tsoro nake ji saboda in ka ƙara ci na kila ko tafiya ba zan iya yi ba. Na ce da Allah bacin ki zan yi ba, nono kawai zan ci gaba da taɓawa.
ta ce to na zauna ta zauna a kan cinyoyina, na sa hannuna cikin hijabinta na ɗaga, sannan na sa hannuna ƙarƙashin riganta na fara mantsaka mata kan nono, na murza nononta sai rintsa idanu take. Ta ce wallahi ka iya taɓa nono. Na rungumo ta ce to ka sha min nonon mana. Na ce to. Na sa nonon a bakina ina sha ina tsotsar mata su ina murza mata kan nonon. Ita kuma ta miƙa hannu ta riƙe burana ta ce wallahi wannan buran ta wahalar da ni. Na ce haba, na ce ai sai ma kin saba wallahi, in kika saba duk kwana biyu sai kin zo wannan buran ta miki aiki. Ta ce anya ne zan iya sabawa kuwa, wannan gabjejiyan buran naka sai ka ce masaran sata. Na ƙyalƙyale da dariya. Haka muka ci gaba da laguda da taɓe-taɓen mu ne da ita har lokaci mai tsawo. Da ta huta sosai ta ce kaga ni bari in tafi. Na ce to za in baki wani abu. Ta ce kai ni dama ba don kuɗi na baka ba fa, kawai dai a gaban Maryam ne kar ta ce dan ta bani labarin buran ne nake so in ci, amma Allah ne kyauta na baka ne, ai ba karuwa ba ce. Kawai dai in na ji marmari ina zan same ka in zo ka riƙa ci na, saboda gara kai ka ci ni da in je ina taruwa yara mutum 2-3 suna yi min layi. Amma kaga kai ɗaya kai kaɗai ka ci ni gashi yanzu na ji na wadata. Amma wallahi in na je saurayi na da shi da abokansa su 3 ko su 4 za su ci ni kuma in tafi ban daina jin marmari ba. Na ce a ni ai ba na zuwa ko ina, ko da yaushe ina ɗaki ko ina ƙofar gida. Ta ce to in na ji marmari zan dawo. Na